Bismillahirrahmanirrahim. Babu wanda ya gadon aljanu a ka. Ni na ke kama ƴaƴan ifritin da horon. Kai dama ba za ka iya ba kake yadda da kaddara. Waje gaba ɗaya ana ganin ki mumina adala, amma a cikin gida kina gasa ni. Ya za yi mu kulla masa kullalliya, kafta masa wani gaba ɗaya mun bisa shi hasken. Shawarar da zan ba ka guba ka mutu ne so ka ji. Yobi. Ɗanka da rahama ya sa ka na kafa kan wata ba da kwaro. Da munafukai dama jira nake kawai iris nake jira a zo wannan lokacin. Yara kofar gidana za a zo su kyau su ke. Ashe kai ba a garin nan ba kauna ta kake ba. A ke birki ba haka zaki ba. Ina ji na. A shakumar ta zaki, shakumai ta sosai. Wanda zai zo da ya dinga wata magana na ji wani lima ta sa an tira shi a cikin fim din sarki darakta me capacity kenan. To ka ganni na? Sisi ba na magani yanda ka ganni haka na ji. Bismillah. Allah ina yin azumin nan ne domin Allah in samu mawafakar ka ya Allah in samu nutsuwar ka ya Allah a cikin gidana. Dini ta addabe ni. An yi maka lamani oga da rauni fa ba a matanta. Ko lissafin nan na kwanaki wanda aka buga ka so ka baka lissafin shi ya warware lissafin ya biya raba mana yara a cikin unguwa. 4 days ne gaba ɗaya ban kwana a shekata ba. Ta ya hakan take faruwa oga a san mafita kawai in fefe ba wani shege. Hajiya sannu wallahi ƴata ce ta bata. Munafukar banza munafukar wai duniya a tafin hannu take a yanzu. Zaura da masa. Harkarsa ce mu ba za mu yadda ba. Wanda zai zo da ya dinga Ina san haula gidan mai aliri mutanen kirki ne. Jakuna nawa yake kyau a garin nan mutum nawa yake min bashi kanwa. shi wai lallai sai Allah ya mai da shi yadda ya mai da shi. To na ɗauka ki biyo halinka. Wala na ɗauka halin da suke biyo. Shi da kika da rashin kunya da rashin mutunci kika wanke kayanki da ke wanke na su jije ba? Anya ba ba haki wani ranar da zai ta bibiya gawa. Asalar fim ne.